Cytoplasm ba za mu iya fassara cytoplasm zuwa kalmar Hausa ba kai tsaye, amma idan aka ce cytoplasm ana nufin abin da yake ɗauke a cikin cell banda nucleus. Wato komai a cikin wannan hoton da yake sama yana cikin cytoplasm ne, banda katangar cell, sannan kuma banda shi nucleus wanda shi ne a tsakiya kamar lemu. Cytoplasm ya kasance abu ne mai ruwa-ruwa wanda duk abubuwan da suke cikin kwayar halitta wato organelles suke iyo a cikinsa. Abubuwa daban-daban suna iyo ne a cytoplasm ɗin cell. Cytoplasm yana ɗauke da ƙananun abubuwa wato organelles kamar haka. Akwai mitochondria wanda suna da yawa a cikin cytoplasm. Su ne suke amfani da abincin da muke ci da kuma numfashin da ɗan adam yake yi su haɗa ƙarfin da jiki zai amfani da shi a zubin ATP, wanda za mu yi bayani a gaba. Akwai ribosomes, su ma ƙananan organelles ne a cikin cytoplasm wanda za mu iya samun su a ko'ina a cytoplasm ko kuma mu same su a jikin endoplasmic reticulum. Aikinsu dai shine su haɗa protein bacin sun fassara DNA. Akwai endoplasmic reticulum wanda hanyoyi ne a cikin kwayar halitta wanda za su iya kasancewa da ribosome a jikinsu ko babu. Suna haɗa protein da kuma lipid. Akwai Golgi apparatus wanda su suke haɗawa, tattarawa da kuma rarraba abubuwan da za a yi amfani da su a ciki ko kuma a wajen kwayar halitta. Lysosomes su ne suke da alhakin narkar da duk wani bakon abu wanda zai iya cutar da kwayar halitta ko kuma wanda kwayar halitta ta gama amfani da shi. Sama wannan hoton kwayar halitta ne wanda yake nuna cytoplasm da kuma abubuwan da suke ciki, banda nucleus wanda shi ne a can baya da kalar ja a jikin. Daga ƙarshe mun yi bayanai akan ma'anar cytoplasm, abubuwan da cytoplasm yake ɗauke da su, sannan kuma kowane organelles mun ɗauka mun yi bayani da kuma aikinsa. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, gashi nan mun sa, sannan kuma kar a manta a yi mana subscribe sannan a sa ƙararrawa. Mun gode.